security ɗaya da na sa yake bincike a kai shi ya sanar da ni haka. Wani abu ne mai sauki ai. In har kin san wajen kawai zuwa ya kamata ya arrestin ɗinsa. Na san inda yake mana. Ya ce yana Lolo Hotel number 23. Sai dai kuma wannan binciken naki akwai kanzan kurege a ciki. Domin yadda bincike na nuna mini ana mace ta ba wannan kuɗin ba namiji ba. Bincikenka ne ya nuna maka wa mace aka bawa ba namiji ba. Ni kuma bincike na sai ya nuna min namiji aka bawa ba mace ba. Don haka ina so mu haɗa kwakwalwata da taka ka taimaka min wajen kamo shi wannan mutumin. Gaskiya ban da wani lokaci na wani kaina, dukkanin lokaci na hukuma ne. Sannan kuma ina wani bincike yanzu. Don haka ba zan iya samun damar da zan raka ki ba. Ka san me? Wato tun da na fito yawon bariki ban taba gamo da kudade masu yawa irin wannan wanda ka bani ba. Baby, ta ya za yanki jikyashin baki wannan kudin? Ni ma ba kare na ne bai kama mu ba. Wannan kudin da kike gani a cikin kaso 100 bai fi kaso 1 na baki ba. Kuma wannan kudaden na same su ne ta hanyar karuwa. Dan haka ya za in jikyashin kashewa karuwa? Habba baby. Abin ya baki dariya ko? Haka ne ko? To barka ji wani abu. Kamar yadda karuwa ta ci amanar wani ta baka, kai ma ka ci amanar ta. To kai ma yau karuwa za ta ci amanar ka. Zan kashe ka sannan na kwashe kudaden nan gaba ɗaya na tafi da su. Baby, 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 baby. Wai, da gaske kike ko wasa? Ba a wasa da bindiga. Na san haka shi yasa na zaro ta, kuma wallahi duk maganar da na gaya maka har cikin raina ba ni da wani buri da ya wuce in kashe kan kwashe wannan kuɗin. Look, baby, wannan kuɗin gaba ɗaya ki ɗauka ki tafi da su, dan Allah ki banna da raina, dan Allah. Haka ba zai yiwu ba, saboda idan na tafi da wannan kuɗin ban kashe ka ba hankali na ba zai taɓa kwanciya ba. Baby. To kai hakuri, zan kashe ka ne ba dan raina ya so. Kuma kada ka yadda ka motsa ka. Baby. Kada ka motsa. Look. Kada ka motsa na gaya maka. Na zauna. Kana motsawa zan harbe ka. Zauna na ce. Baby, kakki mun haka. Me yasa kika kashe shi? Me yasa? Turan da ka ture ne shine ya buge. Ƙarya ne, me yasa ki? Kalla. Waye kashe wancan? Wallahi ba ni ce na kashe shi ba. Wanda ya kashe shi shine ya sumar da ni ya kwashe kuɗin ya tafi. Gaskiya? Za ki faɗa min gaskiya ko kuma sai na harbe ki? Wallahi
gaskiya nake gaya miki. Wani ne ya kashe shi ya ɗibi kuɗi ya gudu. In kika gan shi ki gane shi? Eh zan gane shi. Je. Sadam, Sadam dan Allah ka kawo min ɗauki. Ni ce ana, ba sai kashe ni. Dan Allah ka zo ka ceci rayuwata. Ana, ni ce ana. Na baka nan da minti 25 ka kawo kuɗin da ka karba a gurin Samir, idan ba haka ba ana za ta rasa ranta. Ana ƙarya ne ai, ana da mijinta ai sun rasu mana. Ana bata mutu ba, ni ma kuma Bashir ban mutu ba. Ina zan zo same ku? Mai garin road, gidan shakatawa na yan kallo. Raihan, ina so ki fuskance ni duk da na san yanzu zuciyarki tana cike da zargina. Ba ni da lokacin sauraron wani rubbish da naka faɗa min a kunne na. Yanzu lokaci ne da naka fuskanci hukunci. Zan so ki hukunta ni domin wannan abin alfahari ne a gare ni. Saboda na san ni ya kamata na bayyana miki kaina tun farko abin da yake faruwa. Amma tun da na san asiri na ya tori yanzu, ba wani yunkuri da zan yi sai dai in baki hakuri kawai. Kuma ina so ki sani na faɗa cikin wannan hali ne saboda rashin ki. Lokacin da nake tare da ke rudanin rayuwa bai baibaye ni ba saboda kina ɗebe min kewa. Amma Sadam, me yasa baka sanar da ni ba? Har sai da lokaci ya ƙure maka asirin ka ya tonu? To wallahi dole ka fuskanci hukunci. Ba ma laifin satan da kai bane yake damuna yanzu. Laifin kisan kan da kai shi yake damuna. Wallahi Rehan ban taba kisan kai ba. Kuma ba ni ya kashe Samir Bilal ba. Sadam, ya zaka faɗi haka? Bayan ga yarinyar da suke tare da shi ta faɗa kai ka kashe shi? Idan da ni na kashe shi wallahi zan faɗa miki gaskiya. Amma ita ki matsa mata ta faɗa miki gaskiya. Kar ki raina min hankali. Go down. Sauka kasa! Sadam, da Allah ka zo ka ceci rayuwata. Ka zo ka fita daga wannan azaba. Ba shi zai kashe ni. Dubi min baki min shiru. Banza mutuniyar rubi. Nayi da na sanin alakata da ki. Mucuciyar banza ananimiya. Kai kuma ka dauka ban sabu nake tsakaninku da ita ba. To ina sani, na san kai kwartanta ne. Wannan akwatin da kake rike da shi, ina da alaka da shi. Kuɗin da ka karba a hannun Samir, na so a ce ni na kwace su. Amma yanzu Allah ya kawo lokacin da zaka zo har gabana in karbe jakar daga hannunka. Saboda haka idan ka ga dama zaka iya tafiya da jakar nan, idan kuma kana so zaka iya cetarta. Kana so ka ce yanzu in na baka zaka bar ta ci gaba da rayuwa? Juya.
kai ki damu, ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru. Ana. Ba ni bindiga nan kashi. Ba ni bindiga nan karasa shi. Ki ba ni bindiga nan nace. Ana kin yi kuskure. Ba shi mijinki ne ba. Ina sane na kashe shi. To ba ni bindigar saboda kada ma'aikata su zo su tare kin kashe shi. Kada kuskura ka maso gurin bindigar nan. Idan ka taba wannan bindigar sai na kashe ka kamar da na kashe bashi. Ai na san da wasa saboda wasa kike, ai ba za ki kashe ni ba. Ni ne fa Sadam. To ai kashe ka ba wani aiki bane a wajena. Ha ba Anna, ai na san ba za ki harbe ni ba. Ba ni bindigar. Yau zan gaya maka bashi ba mijina ba. Ban taba son sa a cikin zuciyana ko na muskarin zarrata ba. Sannan kuma babu abin da ya taba shiga tsakanin da bashi. Na shirya haka ne kawai da makirci saboda na karɓi wannan kuɗin. Wannan makirci na shirya shi tun ran da ka je ka karɓi kuɗi a gurin Salim. Hello? Hello? Yalla bai. Wace ce? Ana ce. Ana? Lafiya? Dan Allah dan Annabi yalla bai, ina neman dauki ne daga gare ka. Barawo ne ya shigo min gida. To ina zuwa. To yalla bai, nagode. Kada ka damu, ba ni minti ɗaya ka ga inda kaidinmu na mata yake aiki da makirci irin tamu ta mata. Halo Sadam dan Allah ka kawo min ɗauki. Ni ce Ana, ba su ya kashe ni. Dan Allah ka zo ka ceci rayuwata. Na baka nan da minti 25. Ka kawo kuɗin da ka karba a gurin Samir, idan ba haka ba Ana za ta rasa ranta. Ana? Ƙarya ne ai, Ana da mijinta ai sun rasu mana. Ana bata mutu ba. Ni ma kuma Bashir ban mutu ba. Ina zan zo same ku. Ka zo mai garin road, gurin shakatawa na yan kallo, ina jiran ka. Kaga yau amfaninka ya kare a gurina kamar yadda amfanin ba shi kare a gurina. Zan kashe ka sannan tafi da kuɗin nan don wannan kuɗin ina da bukatar su, za su min amfani a rayuwata. Amma me yasa zaki mu haka bayan ki san ban taba kokarin cutar da ke ba? Na yi tsammanin za ki guje ni sai gashi kuma ke kika taimake ni. Amma ina so ki saka min ankwa da kanki akan laifin da na yi. Baby ta sanar da ni da bakinta. Ba kai ka kashe Samir ba, ita ta kashe shi. Ranki daɗe, Saddam ne ya kashe Anna da Bashir? Ba Saddam bane ya kashe su. Ana ne ta kashe Bashir, ni kuma na kashe Ana.
Sarki raya. Sarki labbaika oga a warosa. Sarki raya. Sarki babu wani alkawari da kai a kanta ya zama dole ka rabu da wannan yarinyar ko tare aka haife ku. Ni buri na a kullum ta yi rayuwa mai daɗi. Zuciyata ta ki amincewa da yarinyar na a matsayin matar da zan aura. Na yi farin cikin jin wannan. Kai waye a cikin rayuwata da zaka ce me ya haɗa ni da shi? Ni ne rayuwarki kamar yadda ke ma ke ce rayuwata. Kamar yadda ba zan iya rayuwa babu ke ba haka ke ma ba za ki iya rayuwa babu ni ba. Kalla kake. Sai dai kai ne ba za ka iya rayuwa babu ni ba amma ni zan iya rayuwa babu kai. Malam, kai kuma waye? Ya za ka zo ka rusa mana farin ciki? Kaga dalla malam ka saurara ba da kai nake magana ba. Domin sanin ni waye abu ne ba alkhairi bane a gare ka. Daban wahala tantance murmushin budurwa akan fuskar masoya uku. Wa ta fi so, wa ta tsana, waye zaɓin iyayen nata. Paps Media Council su suka ce ku dora ta wannan. Mai fita da lakabin suna kamar haka. Kaddarar masoya. Amira ce fa ta mare ka. Kamata ya a ce kana cikin farin ciki. Dama a ce wannan daman ni na same ta. Wallahi mana dariya. To in har shi talaka ne da kai da kake faɗa kana ce mai talaka da kai da shi ani ban ga bambanci ba. Kowa sai ya mutu a nan wajen. Kun san a bala'in da muke cikin nan kuwa? Sun me yasa babu bai san aure na da haidar ne mai. kamata yayi yanzu mu je police station mu yi report. Na haife ki ne saboda ke ma kin ingantacciyar rayuwa kamar yadda ne ingantacciyar rayuwa. Kamar yadda iyayena suka bar ni zaɓi na zaɓi ubanki a matsayin miji. Ke ma Allah yadda haka zaki zaɓi. Fatan masoya uku kowanne da nasa ta'annata. Ya yi matashi bisa ƙoramar maciji kafin ya ankara ya jinkata rayuwarsa. Ba zan taɓa bari jinin kai zuba a ƙasa ba. Saboda ina son ka. Babu abin da ke rike so in ba zuciya da rai ba. Kai ka san muhimmancin jinin nan da ka zubda a kansa. Ka san muhimmancinsa. Akwai dalilai ba kowa ya san. Na tsane ka. Zuciya makullai kice ni. Na tsane ka. Ba na son ganin ka. Ba mulki yake nufi ba. Kaddarar masoya. Shirya washar Umar Babs Ɗorayi. Za mu je ko ashi ko amu. Kai ware da Allah fannan. Babu wata aero finishing class. Shi ba kashe kaina zan yi haukacewa zai. Shiri da sake-saken zuciyar tasa babu alheri. Labari da tsarawa shirin Abdul Intelligent. Ni na san Danjan zai iya yin komai idan ya ga an taɓa ki. Sun ja fage, sun ja daga. Wa yake shirin Ni kike tambaya ma kan ne? Ba ta ƙuna, mutaka laziyo. Amira da kake gani jinin jikina ne wanda yake gudana a jikina. Idan aka rasa jini a jikin mutum, me kake tunanin zai faru? Mutuwa. Lalle ku jinin jikinka zai kare, sannan kuma idan ka mutu babu wanda zai damu da mutuwarka. Ko kana so ko baka so Amira ta wace. Kaddarar masoya.